To assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Hakika wannan bidiyo yau zan muku bayani yadda zaka samu wani application na MTN ko Airtel ko Glo ko 9mobile unlimited. Akwai application da dama wanda akan yi amfani da su, irin VPN wanda aka amfani da su wajen yin connecting, kai amfani da MB ko da a ce baka da MB a wayanka. To amma wannan shi application ya bambanta da su wa'ancan, domin wa'ancan galibi suna da buƙatan configuration file wato XML wanda shi ne ke bada file ɗin da zaka iya connecting ɗin server daga gare shi. Duk da shi ma wannan shi ma yana da shi, to amma shi wannan baka da buƙatan ka bi Telegram ka je ka ɗauko file ka zo ka importing ɗin shi, ko kuma ka je file manager ka kai sa shi. Wannan shi bai buƙata. Iya abin da ke buƙata shine kai download ɗin application. Idan kai download ɗin application ɗin sai ka shiga, sai kai updating ɗin shi. Da farko dai kun ga yadda application yake, sunan shi UT Loop Pro. UT Loop Pro kwanan nan aka yi launching ɗin shi, kuma yanzu haka application ɗin yana aiki. Akwai Airtel, akwai MTN, akwai 9mobile, akwai Glo, kowane sim akwai. Da farko in ka je ka yi download ɗin shi, gabaki da application ɗin bai da wani nauyi sosai. Nauyin shi gabaki ɗaya MB 51 ne, bai da wani nauyi sosai. Sai kuma data da wasu abubuwan da in kai amfani da shi zai ma storage ɗin shi akan wayanka kenan. To da farkon kai download ɗin shi, akwai settings da zaka iya application zai buƙata kai settings da wasu abubuwa wanda zai taimaka ma wajen yin connecting cikin sauƙi. To abu da farko dai idan haka yake, idan ka shiga zai ma join us on Telegram, to bakar buƙata, domin galibi akan yi joining a Telegram domin a nema file ko kuma a updating. To shi wannan yanzu ba lalle bane sai ka yi join su a Telegram, saboda akwai da zaka bi ka iya updating application ko kuma ka nema file ba tare da ka je Telegram ɗinsu ba. To da farkon ka shiga application sai ka sa data. Akwai nan ga option icon can ɗigo guda uku ka taba. Idan ka taba da farko zai nuna ma check for update. To hakika in kai download application, ko da a ce yanzu kai downloading, to in kai downloading sai ka update din shi yanzu nan. So da kai updating zai baka daman ka samu wasu cheat da zaka iya amfani da su na unlimited. Idan ka danna, tun yanzu ban kunna data ba, ya nuna min please check your connection. To idan ka danna, in kana da MB bai wuce jama MB 5. Idan ka yi download application za ka yi updating ɗin shi. Idan ka yi updating ɗin shi, abu na biyu shine ka danna server. To wannan shine server. Akwai server kala-kala, faster server, Canada, Germany, United States, United Kingdom, gashi nan dai. To galibi server da aka fi amfani da shi kuma wanda shine is recommended shine United States. To gashi nan United States, ka danna number 1, gashi nan United States. Sai ka zo nan wajen tweaks. To wajen tweaks ɗin ne sai ka duba a wani ƙasa kake. In a Najeriya kake, to baka buƙatan wani ma bayani, zaka je ne sai ka dinga kula da tuta shine zai fi ma sauƙin gane inda a wani ƙasa kake. Sai ka je ƙasa kai scrolling zuwa down, shi zai nuna ma gashi kala-kala ga abubuwa kala-kala, har zaka je daidai da na Najeriya. Wato in ka je inda akwai tuta Najeriya zaka je ka zaɓe shi, kamar inda kuke gani. Barin je zuwa gare shi. Ina duba shi saboda abin wannan yayi suna sosai, kuma an sashi a ƙasashe yawa. To kun ga yanzu gashi na green white green, alama na je daidai wajen Najeriya. To wajen Najeriya zaka zaba, akwai 9mobile 2GB social pack, akwai na 9mobile MTN MB 50, kuma akwai na chatting. Kowane da ya danganta da sim ɗin kake so ka yi wannan tweak din da shi, ka samu wannan MB, ko kuma ka dinga amfani da wayanka ko baka da MB ko baka da data. To sai ka zo daidai sim din da kake so. Misali MTN ne sai ka danna MTN, in Airtel ne ka danna Airtel. To wasu yayin da ake samu matsala idan ya kasance ka taba MTN. Idan ka taba MTN, misali ka taba, akwai MTN da kala-kala ko Airtel. Idan ka taba a wannan sabon ya yi connecting, zaka yi zuwa ka canza. In ka canza zai connect insha Allah. Sannan kuma shi a ƙasa, idan ka je can ƙasa, ba wai na
social pack bane ko kuma MB, akwai na chatting ma. Sauran application kun ga akwai App Store, akwai shi, akwai ga na Facebook Manager, haka yi connecting, haka yi ta chatting a Facebook Manager. Sannan ga akwai free ga na Google Play, duk kowanne ga na Instagram, za ka yi connecting na Instagram ka shiga Instagram ka yi abu, ga na Imo, ga Like, duk dai kowanne chatting da ka sani akwai shi, ga Netflix, ga Opera, kowanne dai wanda kake so kai connecting da shi. Amma ku sani in dai kai connecting misali da Google Play, to da Google Play kadai zai bude, a nan ne kadai zaka samu damar yin amfani da shi. To haka mafita shine sai ka je ka samu MTN ko Airtel sai kai connecting da shi, shine zai baka damar kai connecting din kowanne. Amma idan kasance misali ka kai yaki, zaka yi zuwa misali kana bukatan kila kai chatting a Facebook ne, zaka yi zuwa ka ne connecting na Facebook ko kuma a WhatsApp ko kuma ko a Instagram, kowanne da kake so kai connecting zaka yi zuwa kai connecting din shi sai ka zaba wanda kake so. To yanzu ni bane da connecting na MTN, gashi na karshe MTN Unlimited zan taba shi. Idan na taba shi to abu na karshe na akwai ProPort. Galibi ProPort zaka akwai 8080 shine mafi yawancin ProPort. In ka ga rama nan ko baka tashi ba zai connecting. To amma dai zaka yi sa 8080 din, sannan ko in bai yi ba kuma zaka iya barin shaka. To yanzu zan kunna data na domin na yi connecting gani. To yanzu na fara roaming, yanzu zan ba ka shi za fara scrolling. To alaman cewa abin ya yi connecting shine abu na farko wajen za ga ansa down da up, shine za ga number ya fara roaming. Wato number na hawa yana sauka, to akai shi da kuma yan kai da yan da suka cire. Kun ga yanzu yayi connecting, gashi ya end, da kan ga ya sa wannan end din to alama ya connecting. Sannan kuma a can kasa ga ansa VPN is connected, to ya connecting. To da wannan abu zaka yi amfani shi da komai zaka iya chatting, downloading YouTube, komai zaka iya da shi da wannan application. Kuma zaka iya idan misali kai bai yi ba zaka iya reconnecting din shi, ka kara connecting din shi. In misali ma a ce yana baka matsala ko yana ma slow, zaka iya canza sim ka sa Airtel ko wani sim din da kake so. Idan kuma misali in MTN ne misali sai kai connecting sai zo yana ma slow haka, ko kuma ya connecting ya fita, ya connecting ya fita, sai ka je ka canza. In misali in da ka sa MTN Unlimited ne sai ka je ka mai da shi MTN MB 500 in akwai, ko MB 100, daidai gurgurdan dai abin da ya samu. Wannan shine video na wannan UT Loop Pro, shine latest abin da akan yi a VPN wanda yake connecting da sauki kuma ba tare da ka nemi wani file ba. Domin jin daɗin wannan video sai kai subscribing din wannan channel din, domin video na gaba da zamu kawo muku akan wasu abubuwa da suka danganci irin wannan abin da ya shafi VPN da kuma harkar internet da samun kuɗi a internet. Mun gode sosai, barkanmu da warhaka, sai anjima.